Na 10 kasar Tanzania. Na 9 kasar Eritrea. A na 8 kuma muna da kasar Ghana. Na 7 muna da kasar Angola. Kasar Najeriya ita ce ta zamanto a na 6. Sannan kuma kasar Kenya a na 5. A na 4 akwai kasar South Africa. Kasar Egypt ce ta yi nasara ta zamanto a na 3. Na 2 ita ce kasar Somalia. Kasar da ta yi nasara ta zamanto a na 1 a kyawun mata a Afirka muna da kasar Ethiopia. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Idan bidiyon ya muku dadi, ku danna mana like.